ka gani Dubai nake so in gudu saboda wallahi nan Najeriya ta yi zafi ko ya za a yi wai kai wai gaskiya tafiyan nan da sa'a da to wancan ba gira ko da yake ba gani za su yi ba in mutum talaucin ya jinsa ba bara an wannan ina wasu gani ba ni kuma bara an mutana ne wanda ɗaurayen nan dole fa mun bi kai gaskiya fa sai mun bi shi fa ai ni fa ban yadda da shi wani ma to kuma wai ya za a yi wai muna magana kuɗi kuma wai wani ya zo ma ya ɗauka wai a gaban mu wai ma ila kuɗi ne a cikin leda fa yadda ga ɗauka ba to ai kawai ya ne kawai mu yi guda fa ko mu bi shi ba mu bi shi ba a to ai ma mai sauki ne ba ga kankon ma da ya shiga can ma kaga ma mutum ma a hankali ma mu je mu same shi kawai kun gane to kai kaya ne da a ciki ban sani ba ko kuɗi ne a ciki kuma wayancan da suka gani sun ga inda da shugaba ɗaya kaina ma kulle ne hauka maimakon bari kai anya ba canja guri zan ba shirin zuwa ne kaga samu waje ka zauna samu guri ka zauna mai fa ba na wannan adan ne wallahi ba sata ne me a cikin leda wallahi ka karbu wallahi iya kaya ne kawai a ciki ƙarya ne kuɗi ne a ciki ƙarya ne wallahi ba na rantsi da girman Allah na ba ni da dubu biyar ba a cikin shi mun ga dubu biyar